Kenan dan uwana ne, abokina ne, kuma abokin rigimata ne. Abbas kenan. Ok, wannan shine Abbas ɗin da kake faɗa min? Warai da gaske. Abbas, sunanka ya daɗe yana yawo a kunnuwana? Sai dai ban ga fuskar tantiri ba a fuskar kamar da labari yake bayyana mu. Sharri dai za ka yi nan, amma yadda ke ga yanayi na haka nake kullum. Kana nufin zai zana mummunan hotonka ne a idona alhalin kana ɗan uwansa? Ke ma dai kya faɗa. Ba ni shisha nan. Akwai alamun ranka ɓace yake, kuma bai dace ka zuba kunta gidan fa'a ba kana kunci. Cikin damuwa yake sosai. Hal ya yi nutso ma gaba ɗaya a ciki.